To gaskiya ya kamata masana'antar Kannywood mu farka, kuma lamarin dole sai gwamnati ta agaza wa 'yan harkar masana'antar Kannywood, daga kan gwamnatin jiha har izuwa gwamnatin ƙasa, gwamnatin tarayya. Saboda matasan da suke cikin harkar Kannywood mutane ne masu ɗimbin yawa a wannan masana'antar, wanda ko da wannan gefen gwamnati ta mai da hankali a kai, za ta rage wa kanta raɗaɗin matasa da suke yawo babu aikin yi. Saboda yanzu kana producer sai ka zo za ka yi fim da ya kai aƙalla za ka kashe kimanin miliyan 1. To a wannan miliyan 1 da za ka kashe, ina tabbatar ma sai sama da mutum 100 sun amfana da wannan miliyan 1 a wannan fim ɗin guda ɗaya da za ka yi. To kaga saboda daga akwai wane akwai wane akwai wane akwai wane akwai wane akwai wane, daga wane zuwa wane, wane ma'aikaci ne, wane menene, kuma dukkan su fafutuka suke yi. Idan har ya zama producer da kuɗi a hannunsa da zai ci gaba da fafutukar ya zo ya yi fim, to su kuma waɗannan matasan da suke cikin wannan masana'antar za su ci gaba da samun kuɗin shiga a tattare da su. Kaga ko ta wannan fannin an rage zaman banza, an rage 'yan iska, an rage wasu al'amura da dama wanda zai sa har rashi ya sa ma kwakwalwarka ta sa kai tunanin yin wani abu mara kyau. To magana ta gaskiya, ya kamata 'yan fim, 'yan Kannywood su tashi tsaye akan wannan. Wallahi tallahi ya kamata su jajirce, dole sai an mai da al'umma akan tsarin sinima. Shine producer zai yi fim ya ci ribar fim ɗinsa, sannan jarumi ya sima ya samu abin da zai rika ɗaukar ɗawainiyarsa. Abin da zai baka mamaki yanzu a masana'antar Kannywood, zaka ga jarumi ne gashi ya kai jarumi, ana cewa wane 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 wane. Wasu jaruman daga cikinsu da bakinsu sun fito sun faɗi irin waɗannan matsaltsalin. Za ga jarumi ya kai matsayin da za a kira sunan shi a wuri, amma ba zai iya ɗaukar ɗawainiyar kansa ba, ba shi da komai. Wannan shine problem ɗin. Saboda me? Shi kanshi producer idan ya zo zai yi fim ɗinsa, saboda ya san idan ya gama ba shi da katamaiman ina zai kai fim ɗin nan ya samu kuɗinsa. Shi yasa ba zai iya zagewa ya biya kai da ka zo kai mai aiki a cikin fim ɗin ya zage ya baka wani abu na zo ku gani ba. Abin da zai baka bai wuce ka ci abinci yau gobe jibi shikenan sun ƙare.